Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ya al'amura komai da komai. Idan wannan ne farkon ziyaranka wannan tashan namu, sai kai muna subscribing da liking, sai kai sharing. Yau za mu yi bidiyo akan yadda ake amsan lan and an na Remitano, wanda idan ka gama amsawa za su baka ranik. Da farko sai ka zo ka shiga nan wajen da aka rubuta lan and an, wannan nan wajen. Nan wajen za ka zo ka shiga haka. Muka shiga zai kawo mu fejin nan. Yauwa idan ya kawo mu fejin nan, gashi nan zai kawo mu nan wajen. Wannan mu amsar number 1 din zamu yi gaskiya yanzu. Wannan number 1 din da yawa ne gaskiya, ga su nan da yawa. Dan a baya na yi wayannan, yanzu za mu zo mu yi wannan na farko wannan. To sai ka zo ka taba nan wajen join, wannan ka taba. Yauwa in ka taba join sai ka zo nan kasa, ga su nan tambayoyin guda 5 ne, guda 5 duka za mu amsa shi insha Allah yanzu. Sai mu zo mu taba lan wannan nan, lan now. Yauwa idan muka zo sai mu zo nan kasa, nan kasa. Ga yauwa kai tsaye ga amsosin namu anan. What are the 7 given that create matter in life? Za ka kalli amsosin kaman kala daya, sai ka zo ka zaba gaskiya number 2. Mu ba tare da za mu bata lokaci ba, za mu yi ta sa amsosin ne. Gashi nan wannan shine amsan. Yauwa a nan wajen gashi nan smile given is shown in, sai ka zo gashi nan smile and a friendly approachable face, sai ka zo nan haka. Yauwa wannan ma ga amsan a nan wajen, sai ka zo ka taba. Yauwa ga wannan ma seen given from inside, believe in good thing and human transformation, sai mu zo nan. Yauwa ga we should give world that, sai mu zo. Yauwa a nan kuma amsan gashi nan help order to be happy, reduce sorrow and help them understand, raise the level of inner awareness, raise the level, gashi nan wannan. Yauwa sai mu zo nan the pinnacle of kindness giving is, sai mu zo. Yauwa kai tsaye gashi nan wannan ma amsan gashi nan giving without asking for return, space on self to help people but not expect them to repay, instead remind people to help other. Yauwa nan wajen. Tolerance giving is don't look at other people's fault, respect, understand, accept their difference and direct them to the good in good life. Wannan shine amsa. Sai mu zo tambayan gaba. Gratitude giving is signs grateful for what you have received from this life and away trying. Wannan shine wannan question number 9. Question number 9, draw lesson for yourself and share with others, meeting people who make you what and wants to this. Wannan help in exchange of revenue shine answer. A nan kuma question number 10, transparent giving is share. Wannan shine amsa. Question number 11, transparent giving include level goal, hard working. Ga amsan ciki amsa. Yauwa idan ka ansa shi daidai zai ce ma go to next lesson, sai ka taba. Zai kai mu lesson na gaba. Yauwa ga lesson na gaba.
Yawwa ga wannan kuma, what is the general age of mature person in society? 50 to 60 years. Wannan kuma, at what age do people obtain use social relation exchange from them? 40 to 50 years. Wannan kuma before age 30, what do people usually focus on? Ga Amsa. Wannan kuma from 20 to 40 exchange. Ga Amsa. Ga Amsa anan wajen. A mature person must have three critical mature ends in relation life includes. Ga Amsa. What mature? Ga Amsa anan. Goals and result. Ga Amsa. Successful people reach at foot according to the expectation of success. So 80 success. Viewing the person would like to be around is the factors and results. Energy. Which of the following statement is true about the person's reliability? Concern. The answer. Yawa idan ka zamu je go to the next lesson. Zai kai mu lesson na gaba. Modesty is an inner relation of achievement. Wannan shi. Wani mutum shi ga Amsa. Adulthood without abuse is achievement or many success without humility, adult limits, fear limits. When we are in some having focus, trying achievement, many achievement almost achieving. Using physical actions, recognizing, vulnerable to support other self-protection. Sai mu ƙara tafiya next lesson. Not lead as person as greetings. Having information about other person like contact me. Mentioning about interacting with the person once. At what level of relationship do you feel truthful? So other person, trust, applies rules of life and religion. Activity and twisting as well as intimacy. Stickers of function. Success people usually reach out. So according to
expert. We use person energy. Or show you answer. Yawa sai mu go to the next lesson. Same to some. Fifteen with exposed to joy. Other people like around close energy. Element of relation. Wasn't inside. Which of the following? Mun gama amsan congratulations kun ga sun tura mana ranar namu ba. Haka ake ansarin. Allah ya taimaka, Allah ya ba sa. Kana zuwa wallet naka za ka kalla an tura maka kirin. Bari mu shiga wallet namu magani. Bari mu shiga history. Sorry, bari mu shiga history. Ya shigar da mu wani waje. Ko kuma ma yawwa sun tura mana message ma. Allah ya taimaka, Allah ya bar sa. Haka ake ansarin.